Malam gashi ka fito wannan zanga-zanga, ko me za ka iya cewa? Gaskiya kamar yadda ka gani ko ina ga al'umma nan sun fito talakawa maza da mata tsoho da tsohuwa yaro da yarinya ko ya fito yana nuna baƙin cikinsa da kuma yana nuna alhininsa akan yanayin da ake ciki. Gaskiya gwamnati ya kamata ta tashi da abin da ya kamata. Mu a wannan fito da muka yi mun fito ne muna zanga-zangar lumana sakamakon akwai abubuwan da suke faruwa a wannan ƙasa wanda kuma ba haka ya kamata su faru ba. Na farko wannan talauci da muke ciki a dawo mana shi aka yi an sa mana shi ne ana sane ba wai wannan talauci ya faru bane saboda ƙasar ya kamata ta shiga cikin wannan talauci. A'a dalili na farko shine tunda wannan shugaban ƙasa ya zo a Suwaju Bola Ahmed Tinubu ya zo farkon abin da ya fara yi mana a wannan ƙasa wanda ya cuci rayuwarmu wanda ya karya tattalin arzikin ƙasarmu shine cire wannan tallafi na farashin man fetur wanda ake kira a turanci da oil subsidy. Wannan oil subsidy mun yadda cewa inda aka dawo mana da shi wannan ƙasa in Allah ya samu sauki a rayuwa na farko kenan. Kuma na biyu in dai shugaban ƙasa ya yarda cewa so yake kawo mana sauki a wannan ƙasa ta mu har rage mana talauci da muke ciki shine a buɗe mana bodojinmu na sama da na ƙasa da na ruwa. Wannan boda ta mu ta sama ta ƙasa ta ruwa aka buɗe mana abinci zai rawata a cikin wannan ƙasa kayan da muke siya na waje da wannan dala za mu same shi a sauƙi da a naira. Ya ci na biyu kenan. Dan kuma ɓangare na uku shine a ƙarfa mana tsaro ba wai a arewacin Najeriya kaɗai ba da ake cewa arewacin Najeriya akwai jihohin da gabaki ɗayansu wa'annan jihohin is no go area ba jihohin da zaka je bane a matsayin ka ɗan ƙasa wanda kana so kana da ɗan uwa kana da abokin arziki a wannan ƙasa. To muna so a wannan bangaren su ba tabbatar da wannan tsaro. Magana ta gaskiya muna buƙatar wannan abubuwa da muke magana a kansu. APC ta sa Najeriya a wahala. A bangaren siyasa a wannan ba siyasa ba ce tunda wannan masifa ta shafi kowa a wannan ƙasa tamu, ta shafi ɗan APC, ta shafi ɗan PDP, ta shafi ɗan UDP, ba wanda ba su shafa ba, har wanda ma bai san meye gwamnati ba yanzu ya san ya san halin da gwamnati ta sashi a cikin ta. Mu talakawa ba wai muna buƙatar gwamnati ta ba mana kuɗi bane a'a. Wannan shinkafa da shi shugaban ƙasa a shekarun da yake cewa wai an dawo da shinkafa waje farashin ta $40,000 ba haka muke buƙata ba. A buɗe mana bodin mu gabaki ɗaya ya zamto cewa yanda muke samun kaya a da mu riƙa samun shi a wannan farashin a da. Bangaren wannan maganar man fetur mun yadda cewa man fetur ya bada gudunmuwa 100% a gurin hauhawar farashin kayayyakinmu na cikin gida da na waje. Ya bada gudunmuwa bangaren hauhawar farashin komai hajjin nan da ake magana maka a da lokacin da Buhari ya gama magana ana biyan ta miliyan 6 da sauransu muna ganin cewa ta mana tsada ba za mu iya zaɓen a ɗan talakawa da kuma wanda muke so mu je mu soke na fari wanda Allah ya ɗora mana in muna da dama. A wannan hali ne yanzu ni in malam ba da shawara ko da mutum yana damar da zai je kashe wannan kuɗi naira miliyan 8 a mulkin Tinubu da irin wannan haƙi domin je sauki ba da taimaka talakawa da wannan kuɗaɗen. To gaskiya abu ne wanda gabaki ɗayan mu ba ma jin daɗin sa har wanda suka zaɓe shi ba da wanda ba su zaɓe shi ba suna cikin wannan musiba da haka ba mu yarda ba mun fito ne muna nuna rashin goyon bayan mu da wannan gwamnati in za ta canja idan ba za ta canja ba to in ba zai iya ba ya sauka ya ba wanda zai iya in ma ba zai sauka ba to a fito mana da ranar zaɓe ya ga cewa in dai ya koma to mun yarda cewa ina da magoya baya abin da yake daidai ne in ko bai koma ba zai gane cewa to talakawa ba su yarda da irin mulkin da yake ba a san shi dama shigowa ya ta wata hanya wanda mu san ta ba. Gaskiya mu a wannan fitowa da muka yi mun fito ne a yanzu mun fito ne muna yin wannan demonstration wanda ake kira da peaceful demonstration amma mun san cewa wannan peaceful demonstration na iya kuma violence idan muka yi a ƙarshe muka ce ba mu samu result mai kyau ba abin da muke nema mu samu ba to gaskiya komai zai iya faruwa to amma kafin abin ya faru shine yasa muka fito muke tattaki domin mu nuna cewa ba mu yarda da gwamnati abin take yi ba ma goyon baya ana mana mulkin zalunci ko kawo mana adalci ko kuma kawo adalci da kanmu. Yanda turanci I would like to say my name is Comrade Ibrahim Nakozi. I'm known politically as Nakozi and I'm a citizen of Kano State. Actually, as you can see, we are all moving around peacefully, showing and showcasing to the president that what is going on now in this country, we are not in support with it. We have disregarded ourselves with this kind of government because this is not what we call this is not what we call a government by government and for the government. This is not a democratic government. This is the democratic leadership because
The citizen of this country has no right now to utter or to express himself that the government we are into now is like we are, it's